mu ware ba. Da ke na fara bayani akan so ki duba, a duk lokacin da na so in ganki sai in ta duba. Idan na ji murya zuciya sai ta harba, da ni har da ke yara bada bazan so mu ware ba. Ina son kiran Allah ki daure ki karbe ni, kiɗan min dan alamar da za ta yi min nuni. Soyayyar ki ce babbar mafita tabbas a gare ni, ki daure ki so ni akan san kirai zaucewar da ba mai tunani. Nauyi zuciya tawa akan san ki sun narke, da ruri da zallar so a gunki na fake. Amince da ni akan soyayyar ki ni na narke, zuciya za ta buga tabbas idan babu ke duba. Bayanin bayani mafi kyau da launi, ki daure ki karbe ni magauta su bar nuni. Asalin so da ke daidai na fara idan kin duba. Soyayyar ki ce ke sawa na zauce a kalbi, gidan yi fahimta kin jira ke hufi. Da tsarkan wunar ki ya sanya zuciya ta yi ta bari. Ina son ki soyayya ki daure ki rinyo duba, ki daure ki so ni duba ki gare ni, ki yi min nuni soyayya ki bani. Dauke duka launin zuciya ta jamala, ki so ni da huta a so na shagalta. Yarjan na furta ki ce sahibata, ki ce ta dayan da ba ta da na biyo a cikin ruhina. Idan ce a so suki duba ke kawai yar uwa, wakina zugunna ina bara ta so yar uwa. Ki sanya ni a kalbi ni kadai yar uwa, komai in kika ce ya kan kewan ki shawa. Ki ce ni na yi miki baitin so ina dallai, idan ba biki na rantsi zani yau laulai. Na narke a soyayyar ki akan kewa na gani, ki amshe ni mai kaunar ki ne ki sani. Ina son ki ina son ki, ina son ki